a gabatar da wani muhimmin darasi wanda wannan darasi ne mai faɗin gaske, kuma wato malam ya ɗauko bayanai amma kuma lokaci ya masa ƙaranci, bai samu wato fadada bayanan yadda ya kamata ba saboda ƙarancin lokaci. Sai na ga wannan umarni da aka bani in gabatar da nasiha, sai na ga bari ni ma in amfani da wannan dama in ɗan ce wani abu a game da wannan darasin. Ta yiwu in aka jona shi akan wanda malam ya gabatar da zu, sai a ƙara samun fa'ida. Allah mana baiwa da haka. Wato darasin shine ‘yan uwanta ta musulunci. Wannan addinin musulunci ɗin wato addini ne da ya haɗa duniya baki ɗaya, ƙabilu daban-daban, wuraren zama daban-daban, yankin mutane daban-daban, masu al'adu iri daban-daban, amma kuma za su haɗu a ƙarƙashin inuwa guda, shine inuwar musulunci. To idan ba da karantarwa da ƙarfafa wannan karantarwar akan harkar ‘yan uwanta ba, abu ne mai sauƙi shaiɗan ya jefa wa mutane wato wata guba ta ƙabilanci, ko dai ƙabilancin ya zanta yare, ko ƙabilancin ya zanta ƙasa, ko ƙabilancin ya zanta muƙami, ko ƙabilancin ya zama ta wato yankin wajen zama, da dai makamancin haka, ko ƙabilancin ya zanta sana'a. Tana iya kasancewa ire-iren waɗannan su gudana. To amma musulunci sai ya yanke waɗannan ɗin gaba ɗaya da wannan darasi ta ‘yan uwanta a musulunci. Ba za ka damu da wannan musulmin ƙabilanmu ɗaya ne, wannan musulmin ƙasanmu ɗaya ne, ƙaramar hukumarmu ɗaya ne, jihanmu ɗaya ne, mai matsayi ne irin nawa, mai dukiya ne irin nawa, mai sana'a ne irin nawa, duk wannan ba za ka kula da shi ba. Addinin da yake a kai wanda ya haɗa ku shi ne abin lura. To idan na lura da wannan, ka lura da wannan, sai mu faka duk wa'yancan bambance-bambancen a gefe, mu rungumi junanmu a matsayin ‘yan uwa na addini. Wannan shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam da aka yi hijira aka zo Madina, bayan ya assasa gina masallacin Madina, to aikin da ya fi kulawa da shi a lokacin shine sanya ‘yan uwanta tsakanin muhajiruna wal ansar, su zamo ‘yan uwa, dangi da jini da tsoka. Ana fahimta? Wannan ya sa ba a samu matsala ta bambanci tsakanin wayannan baƙi ne, ba 'yan Madina ba ne, wayannan ba ƙabilar mu ba ne, wayannan kaza ne, ba a samu wannan matsalar ba a wancan lokacin. Da me aka yanke ta? Da wannan 'yan uwanta. To don haka wato wannan darasi na yau yake kira na, yake kiranka, yake kiran mu a kan wa'ancan bambance-bambance mu ajiye su a gefe, mu rungumi juna, damu da damuwarka, ka damu da damuwana. In alheri ya same ni, ka ji kaman kai ka samu, ka taya ni murna. In ta same ka, in ji kaman ni na samu, in taya ka murna. In matsala ya same ni, ka ji damuwar taka ce, ka min jaje. In matsala ya same ka, in ji damuwar tawa ce, ni ma in jajanta maka. To idan za mu tausaya ma juna, a duk inda ya kamata mu tausaya ma juna, mu mutunta junanmu, mu girmama junanmu, to wannan addinin namu za ta sa ƙara samun ɗaukaka a zamaninmu da sanadinmu.
ina ba ta ana fahimta. Wannan shi yasa da Allah maɗaukakin sarki ya zo ƙarfafa wannan ‘yan uwanta ta musuluncin, sai ya nuna mana wane ne manzon da shi Allah ya turo shi don ya zo ya karantar da mu, sannan shi wannan manzon su wa'anne ne mabiyansa. To, da ya tashi mana wannan bayanin sai ya fito da shi wato kansa annabi sallallahu alaihi wasallam da sunansa karara. Sai ya ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wanda aka turo shi ya karantar da wannan addini shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine manzo na Allah wanda shi Allah ya turo don ya karantar da wannan addini. To suwa ke tare da shi, suwaye ne mabiyansa, suwaye ne suka rike addinin, suwaye ne suka karbi karantarwan, sai ka saurara da kyau, ni ma in saurara da kyau. Ta yi ina ciki sai in ƙara ƙarfafa kaina, ta yi kana ciki ka ƙara ƙarfafa kanka, ta yi ba na ciki to in yi ƙoƙari in shigo. Ina ba na fahimta. Sai ya ce to wallazi na ma'ahu, waɗanda suke tare da shi wannan manzon a bisa karantarwarsa, a bisa addinin nasa, to ga ɗabi'arsu yadda yake, ashidda'u alal kuffari, suna da tsanani, suna da kaushin hali alal kuffari akan kafirai. Don haka ba sa sassauta masa, musamman idan matsalar ta addini ce. Amma kuma ruhama ubainahum, masu tausaya wa juna ne, masu jin kan juna ne a tsakaninsu. To, wannan sai ka ɗauki wannan aya ka ɗora shi a kanka, ni ma in ɗora a kaina ta zama mizani na awon ayyuka na ayyukanka. Za ka iya gane ina ka kai kuskure don ka fi ni sanin wane ne kai. Zan iya gane ina na yi kuskure don na fi ka sanin waye ni. Allah maɗaukin sarki ce su wayanda ke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam kam ruhama ubainahum, masu tausaya wa junansu ne, masu kyautata ma junansu ne. To amma watakila matsala ta taba haɗa ka da wanda ba musulmi ba, an baka haƙuri ka haƙura. Amma da ta haɗa ka yau da wanda yake musulmi, aka baka haƙuri ka ce kai da shi har kiyama. Shin nan ma tsakaninka da wancan musulmin kun zama ruhama ubainahum ɗin? Ba zama ba. Ta yiwu kana da hanya ko dai ta kasuwanci ko ta sana'ar hannu da kake buƙatan wa'yanda za su zo su taimaka maka wannan harkar ta bunƙasa, sannan kowa ya samu abin da zai ci. Amma ka tsallaka 'yan uwanka musulmi ka je ka nemo wa'yanda ba musulman ba, ka rungumo su da su suke cin arzikinka. In ta ɗauro idan aka maka tambayan ya aka yi kai haka, sai ka ce sun fi riƙon amana. Tambaya nan sun fi suwa. Sun fi suwa ne riƙon amana? Kadai amsar ta zama sun fi musulmai kam. A matsayinsu na wayanda ba musulmai ba, ka ba da shaidan sun fi riƙon amana, sun fi suwa. Kaga in ka ce sun fi musulmai har da kai a ciki, kaga matsala ta faru. To don haka wannan 'yan uwanta ta musuluncin yana nuna cewa a kore wa'yancan a aje a gefe. Babu yadda za a yi wajen harkar sana'a ko kasuwanci
ka ɗauko wanda ba musulmi ba ya zo in karkashin inuwarka kuna cin arziki tare ka ce kuma bai san asirinka ba. Zai iya yiwuwa? Ba zai yiwu ba ka ce kuma shi ba abokin shawaranka ba ne, amma za ku yi harka sana'a kan tare, amma shi ba abokin shawaranka ba. Zai yiwu? To ai Allah kuma ya gaya mana cikin Alkur'ani la tattakhizu bitanatan min dunikum. Yace kar ku yadda ku riki mashawarta abokan sanin asiran juna min dunikum waje da ku. Idan abokin sanin asirinka wanda ya san asirinka, wanda yake amininka yana waje da kai a fagen addini, to Allah ya ce ko ka yadda ko baka yadda ba, Allah na gaya maka cewa la ya'alunakum khabalan, ba su damu da duk abinda zai zama cutarwa zuwa gare ku ba, ba su damu da duk abinda zai zama matsala zuwa gare ku ba. Kai ba ma rashin damuwar kadai ba ma, waddu ma anintum, duk abinda zai zame muku matsala burinsa suke, duk abinda zai zame muku damuwa burinsa suke. Ina ma da a ce wannan harkar bata bunkasa ba, ina ma da a ce ba a samu ci gaba ba. Suna da wannan burin. Mai faɗan shi ne mahalicci na, mahaliccin ka, mahalicin zukatanmu. Don haka batun magana a ce a'a ba a sani ba ne, ka san bata taso ba. Wanda ya halice ni ya halice ka ya halice su, ya halici zukatanmu, shi ya ce ba su damu da duk abin da yake na ci gabanmu ba, ba su damu da abin da yake na matsalanmu ba, har ma burin suke ina ma da damuwar ta same mu. To amma damuwa ta shiga tsakaninka da shi kan ka iya yafewa, ta shiga tsakaninka da musulmi kuma kace har abada. Ina yan uwantan? To kun ga yadda Allah maɗaukakin sarki ya aje mana wannan mizani, ya ce ga yadda musulmai suke, in dai a ƙarƙashin karantarwar annabi sallallahu alaihi wasallam ne addinin kaɗin ke gudana, to ga yadda masu bin annabin suke. Ruhama ubainakum tarahum, ya ce wannan tausaya ma junan yake sawa ma kake ganin su ruka'an sujadan su zo su yi sahu tare, ba bambanta tsakanin wannan mai dukiya ne, wannan mara dukiya ne, ko wannan basarake ne, ko wannan ba basarake ba ne. In an zo wajen sahu ana hada kafada da kafada. Sannan ruka'an ayi ruku'u tare, sujadan ayi sujada tare. A fagen wannan bauta ta neman arziki a wajen Allah, yabtaguna fadlan min Allah, suna neman yardan Allah ne, don haka ba batun maganan bambanci. To yadda ba ku bambanta ba a sahu, ruku'un mai dukiya bai zama daban da na talaka ba, ruku'un malami bai zama daban da na jahili ba, ruku'un basarake bai zama daban da na wanda ba sarki ba. Ruku'un ku iri ɗaya, sujadan ku iri ɗaya, sahun ku guda. To haka ake bukatar mu'amalan ku ya gudana. Ku tausaya ma juna, a mutunta juna. Ai duk da ka haɗa ka faɗa da basarakin, ka san sarki ne. Duk da kana ɗalibi ka haɗa ka faɗa da malaminka, ka san malaminka ne. Duk da kana ka haɗa ka faɗa da mahaifinka, ka san baba ne. Ko ba haka ba ne? Wancan matsayin tana nan da Allah maɗaukin sarki ya ɗaga darajar wasu mu a cikin mu, wannan tana nan, amma ko bai hana mu tausaya ma juna, mu taimaka ma juna, mu tafi tare. Ina ba ta na fahimta. Wannan shine abinda darasin yake karantar da mu.
to idan ba mu yi haka ba fa to ya nuna kararar alkur'ani ya gaya mana cewa namu addinin daban da wanda annabi ya zo da shi. In fa ba mu dawo haka ba to addinin mu ya nuna, alkur'ani na nuna mana addinin mu ya zama daban da wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Sannan mu kuma wato a matsayin mu mun zama daban da wa'anda suke tare da karantarwan annabi sallallahu alaihi wasallam tun farar safiya. Ya kamata mu lura da wannan, mu gyara halayenmu. To lura da lokacin takaitacce ne, zan yi matsaya a nan domin akwai malami na da zai biyo baya domin mu ƙara samun fa'ida daga gare shi. Akramaka Allahu, muna maka maraba da iso. To alhamdulillah, kamar yadda muka ji shi Malam Ibrahim ya gabatar da wannan darasi, Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara gudunmawa. Yanzu za mu saurari ɗaya daga cikin malamanmu wanda Allah ya ba shi ikon zuwa daga Gaundare, jamhuriya ta Kamaru, kuma ya taho ne domin wa'azi da muke da shi na jiha wanda za mu gabatar a garin Waba insha Allahu gobe. Ya zo ya da zango a nan, to muna da bukata za mu saurari waɗansu nasihu daga wajensa. Allah ya sanya albarka, Allah ya sanya gudunmawa. Malam Muktar falyatafaddal mashkuran. a'anaka Allahu ala ma taqul.